kai da maza jarumai ba zan gina furta ba a tsaye polis jarumai na ke noma gata fage na tsaro services kuna iya zaitawa maza da maza polis na ke iya gaidawa fage na tsaro policies na ke iya nunawa ana maganar tsabtace gari aka burgewa ana maganar zakuna a daina ta beraye suna yaki kai fafar ko kan waye su kama kafaruwan su tikitan tawaye su sa shi wuda wahala ba zai iya farfewa banana da ba a gado kuna masa saitawa wace na waya masu yi suna kuma dainawa banana da ba shaye-shaye kun kuma saitawa a gyara gari polis na ke da wakewa ga misali nan ba ce na wafi mata dubawa bangaren kurna tsabtatar gari da sharewa da dari kai abun yana da wurgin rijiyar lemo yan daban suna da moyewa tudu da wuri tsarikan na ke kuma tonawa tudu fulani ka je ka kai kuma dubawa da an ce polis